أم جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كبار كلن سنانا تجانا عبد الله أساسي مملكين كمبانين بي دبليو تو أبندا يكاونا يتقابات الرغة الأمة شيرن فيم دن لوكتي كما يدى متاني سكا سابا سيزن تري يا كمالا كما mun kawo karshen shi yanzu abin da ya rage mana ci gaban season 4 shine wanda zamu fara shi sa muke kiran al'umma da taimaka dan ba mu kamar sati uku dan daga mana kafa zuwa gabatar da shi wannan ci gaban shiri mai suna lokaci idan Allah ya kai mu nan da sati uku zamu yi ci gaba da dorawa zamu ji hutu na wannan sati guda uku ajira don wannan tambayar ta wani sabon shirin film din lokaci yake dorawa wato shirin film din lokaci an yi shi ne akan marayu da kuma mu'amala da take faruwa da hakuri na rayuwa a rayuwa ta duniya majority mutane idan aka ce maraya sun dauki maraya wanda ya rasa uwarsa da wanda ya rasa ubansa wanda ya rasa uwarsa da wanda ya rasa ubansa tausaya masa mutane suke yanzu ana cewa waccan yarinyar marayiya ce wannan yaran maraya ne sai kaga mutane suna jin tausayinsa suna tausayinsa mun taba zuwa gidan marayu aka gabatar da wata yarinya za ta yi magana a wani gari abinda ta yi ya daga mu hankali sanadiyar haka na girgirfin da lokaci wato an yi ta magana ma da ta ce ta fasa ba za ta yi magana amma karshe da ta karbi loudspeaker sai ta fashi da kuka sai ta ce me yasa ba ku san me isa an ce maraya wanda kuke dauka maraya wanda ya rasa kurasa da ubansa shi kuke dauka maraya shin mu da muke da ba mu san uwar mu ba mu san uban mu ba shi ko wani aka haife shi da zina me ne funka dan an haife ka baka san uwar ka ba baka san uban ka ba me ne funka dan an haife ka baka san baban ka ba shin a cikin littafin Allah akwai inda Allah ya ce kana da kuskure ko kana da laifi da kai aka haife ka ba wannan yanayin ba gaba ɗaya mu babu daidai wanda bai kuka ba a cikin bayanan yarinyar da take faɗi da take faɗar kalmar cewa an ce mu ƴaƴan gwamnati ne in dai gwamnati ne mu ƴaƴanta ne uwar mu ta fi kowa kuɗi uban mu ya fi kowa kuɗi kuma uwar mu take ba da aikin yi to shin me isa ba mu da daraja ba mu da kima idan dai da gaske ne mu ƴaƴan gwamnati ne to ya kamata a ce mu ake bibiya a aure ba mu ne muke bibiya a auren da mu ba muna shiga matsala a auren mu a sako mu a auren ma ba mu iya yiwa sai a juna mu duk mutumin da ya gan kai ce yana son kai bi ka makaranta ku ya biyo ka yana zuwa an yi kai mare ne ya ce ta wacce ta shafi irin mu sai ga yana gudun mu wato magana ta dan Allah jama'a ba a wa yaran nan adalci ba a ba su kulawa ba a ba su kwarin gwiwa abinda aka dauka da bakin ta take fade ba ku da aiki kawai sai ne ku kawo mana shinkafa taliya makaroni mai wannan muke da bukata abinda muke da bukata yanda kuka dauki marayu da daraja mu ba ku dauki mu da daraja yanda suke da kima mu ba ku dauke mu da kima yanda suke fita su aure wanda suke so mu ba mu aure wanda muke so amma rayuwar mu ta kai kamar mu muke wa kanmu haka to Allah mu gode maka da ka jarabce mu da wannan jarabta kuma ka ba mu ikon cin jarabawa na kasance mai hawaye daga lokacin da na ja ka wannan abin da yasa na ci dawa da gurin sai na yi fim akan harkan marayu kuma na dage akan sai na nuna da kuma inda mutane suke zuwa su je su dauko ƴaƴa a gidan marayu su mallake su idan kuma Allah ya ba su nasu daga baya sai su zo yasu da zasu wulakanta su su nuna su ba komai bane a rayuwa babu wanda Allah yake game wa halitta face wanda ya koma gare shi to gaskiya wannan shine manufata da yin fim din lokaci kalubale an kyasa shi ba mai karewa ba ne saboda shi fim kamar lokacin da aka ce an sa aure kamar mutum ne a sa aurensa daga lokacin da aka sa za ka yi aure to daga lokacin ba ka da kwanciyar hankali har sai mutane sun watsa sun kawo amarya wani abun ma da yake ka riga ka saba profession ɗinka ne ba za ka iya tuna su ba babu irin wanda ba za a faɗa ba amma Allah subhanahu wataala ya kawo warwarewar shi da sauki saboda addu'a da take da ƙarfi da fawa a lokacin da ake gudanar da aiki to shi wannan sabon shiri babu abin da za a ce babban nasara ita ce saban da kake tura wa mutane
suna tarata a hanya ana gaya mun cewa ba su taba ganin irin wannan abun ba kuma Allah ya saka da alheri wanda aka yi dan su Allah ya sa su ji kuma su gani abin da ake wannan nasara ce babba sannan na biyu yau gashi dai abun alfahari sabuwar tasha ce aka gabata sunana ne Tijjani Asasi babu wani YouTube ko wani kaza amma Tijjani Asasi ne kawai yau gashi tashar ta kusa kaiwa kimanin mabiyanta wajen 1000 to me zamu ce da Allah kaga babban nasara sabuwar tasha kuma sabon film amma yanzu tana neman ta kai subscribers 1000 to babu abin da zamu ce wa mabiyanta sai godiya Allah ya saka da alheri Allah ya sa abubuwan da muke kawo muku su ci gaba da burge ku kuma ku ci gaba da bada bibiyarta kuma kodi yaushe oban mu abu da take idan kaga gyara ka gane ko aina akwai handles din mu na Facebook Instagram TikTok da waiwai duk abin da ka gani wanda muka yi ba daidai ba mu oban mu abu da take muna buƙatar gyara kuma sannan a cikin film din ma abin da muka yi wanda ya baka sha'awa ko ya burge ka ko kure shi ma muna jira a gare ku don mu samu sakon da zamu iya gyara saboda abin da ake dan ku ne kuma sabgan nan ta ku ce idan kuka ce ba ku so haka zai yi abu idan kuka ce kuna so shine za a ci gaba da yi ko yau kuka ce ba ku so an hakuri da shi ma sai an ci gaba da yi ba saboda dan ku aka yi shi babban fatan da nake gaskiya fi sabilillahi duk mutumin da yake kallon lokaci to yanzu ne zai kallon lokaci yanzu ne zai kallon lokaci saboda a rayuwa dama abu ne kamar yaro ne aka haife shi yana wata daya yana wata biyu yana wata uku yana wata hudu yana wata biyar har ya shekara shekara da shekara biyu shekara har ya kai shekara 10 daga lokacin da yaro ya kai shekara 18 yaro ya zama kadara to tunani na ina muku albishir cewa tun din lokaci ya girma ya kai shekara 18 kawai yanzu abin da ida ce ayi kawai murarsa ya fara dacewa yi an gama shimfiɗa kawai amfanar za a fara to masu bibiyar wannan tasha hakikanin gaskiya ba don kowa ba don ku na kirkiro wani film mai suna harshe kuma shi mun yi shi ne don barkwanci da kuma wani salo wanda muke ganin mu wata ganin irin sa ba a cikin masana'antar film wanda hakan ya sa muna son mu gabatar muku da film din mai suna harshe ranan Alhamis da misalin karfe 8 duk ranan Alhamis da misalin karfe 8 na dare a tashar Tijjani Asasi za a samu wannan shirin film mai suna harshe to shi ma sabo ne muka kawo muku shi kuma wasa film ne na barkwanci wanda zaka kalle shi da kai da matarka da ƴaƴanka da iyalinka kuma ba wanda zaka dinga dardarin kallon sa tare da wasu mutane ba kuma an yi shi ne don barkwanci da bandariya harshe film din harshe film ne da yake da ma'ana akan lafazi na harshe kuma kowanne mutum ya san cewa illar alƙalami da illar harshe to gaskiya ina alfahari da wannan sabon film mai suna harshe ba ma zan cika muku baki ba ko ba zan yi kuri ba ko ba zan ce komai ba kawai ina jiran duk mutumin da yake bibiyar wannan tasha to i saurari film din harshe i kalla ka gane na bashi satar amsa ya kalli 1 2 3 4 zai sha mamaki da kansa zai fara biyowa yana cewa na gode Tijjani Asasi Allah ya saka da alheri insha Allah zai kasance wa tsofaffin mu na gida zai zama musu kamar maganin hawan jini insha Allah to kalmar da zan rufe muku da ita ita ce godiya ni Tijjani Abdullahi Asasi ni yaran ku ne dan uwan ku ne kuma duk mutumin da yake bibiya ta ne masa wani abu na bace da iya hakuri rayuwa ni dan adam ne ajizi ne ni na yadda wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ta kamata ta ku ce ku ne ni sutura ta cina shana kaza da kaza ko da yaushe a rayuwa ta duniya ba ni da abin da ya wuce audience idan ku ga dama in zama idan ku ga dama in sauka to ko da nayi wani abu wani mutum wani nayi masa wani abu da ban sani ba ni dan adam ne ajizi ne ina mai bashi hakuri ina mai bashi hakuri amma ina alfahari da ku wallahi ina alfahari da ku babu wani abu da zan ce ku sai nagode Allah ya saka daliri gaba ɗaya ni da ku Allah ya kare
sunana Litwan Zam, wannan ita ce kakata, na kasance na san kakata, kakata ita ce duniyata. Garin Balam, ƙauyen mu kenan, gari mai dadi da shuke-shuke. Anan aka haife ni, kuma anan muke yin rayuwa. Harshe a wannan yanki ba, ke san zan yi mutu a kanki, amma ni abin da ke gudu munafinci ne ba na so. Ai yanzu naga mijinki yana ta kanin kyale dariya, na dauka madaki ake ta soyewa. Shagarin kika gani? Insha Allah. Hawan kullu kullu kullu. Harshe. Da yanga ba sai gida. Uban Ahmadu sai ji kunya ba. Uban Ahmadu sai ji kunya ba. Wallahi sai mai baban ka rashin mutunci. Sai na nuna wa baban ka ni kake tsokana ko? Wayo Allah na ga shiga uku. Me ya faru? A dole sai ka ce ni yaji wani dauka na lissa. Wayo na shiga uku. Ado? Ku kama min shi. Ado ya san ni na san shi. Daga yanzu zuwa dare ce na kawo ma. Kai dan uba ci mar kaji bane ba. Uwa yace a wasa kai fi ne ba. Zuwa ne ki bani kuɗin daddawa ta naira 50 da abin da zaki ki to ko wallahi zaki gani. Assalamu alaikum. Ya menene miki zaki lashe ni? Kai ki lashe ni dan Allah ki sake ni. Wayo. Kun san harshe. Ku kuka ga gamayya ta kawo mataka. Nace zaki tsallaka ta ko ba ki tsallaka ba? To ne ba mai ya baya za a ce tsallaka mutum. Nace zaki tsallaka ba ki tsallaka ba? Zaki tsallaka ta ko ba ki tsallaka ta ba? Iya. Iya me? Iya. Me ya samu iya? Ke da Allah ki gaya min me iya ne, iya ne, me iya. Gidan shagari. Gidan shagari. Gidan nawa ta dare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sina dukan ka. Baba abin da zai kai iya in ba shegen dan banzan bakin ta ba. Wallahi in dai ku bata ba a hankula ba. Wannan bakin nata sai ya kai ta ya baro ta. Kwana biyu ban ga wucewa gitiwan zamu ta nan ba. Ni aka da wannan lamba mu wannan hukuncin. Ni ne ma hukuncin. Wannan mutumin ba zai zama magana a kaina ba. Wannan mutumin ba zai shirin tsince na ba. Wallahi sai na yi maganin sa. Idan ba sai na yi maganin sa ba kace sai gari. An kyafi da ɗin bari a fito ba. Ban za mai auri saki. Kai da ake bin gaba shi. Wayo Allah na kina ina. Kasance da harshe duk ranar Alhamis da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel mai suna Tijjani Asase.